Bayarabe. Mana barka da hutawa. Ya gida? Eka ni for mo pa no ga ko o dani sin le daro. O ga ni sin le ka. What is your name? Opo mo pa. What is your name? I say what is your name? Opa, it is in English. Mai sumuka. Opa o ba ni gige kan su lo da. O da leje. Somebody ga ni go ko pa. I say mai sumuka. Eda ni go. Kopi gansi. Gansi lo da go. Yara uban nan ba ake ba kaji na ba na jin ka. Dunkun kai kaskani ina yin dan ina hausa ko dan turancin nan. Ni gani ni ina jin yare da yawa ma. Dan samu ko goma ce je ga garin kwaki a biya gagara. Bayarabe. Eka ni ko mo ga ni sin opo mo ga ni ge don kan. Eda si go. Yawa kai dan makale ga wannan ba wuce kina. Mala Hassan bismillah. Okay, ba mu fara. Ya me yake faruwa ne? Mala Hassan mutumin nan. Ne mai Hausa. Ne mai Larabci. Ne mai Turanci dunkun baya ji na bana ji. Ya ki magana. Baya ji. Epa ni o ko o ga Gashi nan ni. shi ba Sai fa ko bayarabe ba. ba shi ba gwani ba. Kopi ni ge. Amma bari na san abin da za a yi. Bai jin Hausa ne. Bai jin Hausa yace. Bai jin Larabci. Bai jin Larabci. Bai jin Bai jin Turanci. Ka jin Hausa ba? Ina Ba ka ji, jin Larabci ba? ina ji. A bari in dike ka tukunna yanda zaka yi Hausa da kyau. Ina ji, wai Allah! To ina ka koyi wannan iskanci? Kasan gada. Kasan gada ko? Kwarai Bari ba. nuna ma kasan gada. Zaka yi kasan gada. Allah, wuri duka ina ji.